Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkamu da sake saduwa da ku a yau a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. Wanda a cikin wannan bidiyon namu na yau zan nuna mana wani setting a wayar Android wanda ba kowa ne san shi ba. Dan ganin yadda ake yi wannan setting da kuma amfanin shi ku biyo mu a cikin wannan bidiyon. Amma kafin nan da Allah ina roƙon ku akwai wani website ɗinmu na data idan baka san shi ba. To abin da za ku yi shine za ku buɗe browser da kuke amfani da shi sai ku rubuta www.datatech.com.ng sai ku yi register ko sai akwati ko ku sayi data duka ko example duka ana yi a cikinsa. Don haka mu je yanzu mu ga wannan setting da ake amfani da shi a cikin wayar Android. Amfanin wannan setting ɗin shine idan kamar yanzu kai blogger ne ko kuma kai marubuci ne a internet zai baka dama ka yi rubutunka ba tare da an takurama ba. Misali shine kamar yanzu idan misali kai blogger ne kana rubutu to anan bayan ka buɗe data ka zaka ga kana ta yin WhatsApp saƙon WhatsApp yana shigo ma, saƙon YouTube yana shigo ma, saƙon Facebook wannan kuma za su na distracting ɗinka sakamakon kana yin rubutu amma kuma wani abun yana shigo maka daban. Saboda haka wannan amfanin wannan setting ɗin shine za ka yi focusing ɗin hankalinka akan abu ɗaya. Ma'ana za ka mai da hankalinka a iyakan wannan rubutun da kake yi sakamakon babu wani saƙo da zai shigo ma ko wani abu makamancin haka. Saboda haka mu je mu ga wannan setting ɗin shine. To yadda za ka duba wannan setting ɗin wasu wayoyin suna da shi sannan kuma wasu wayoyin ba su da shi. To amma idan ba su da shi zan nuna muku kowace waya tana da shi sai dai wasu wayoyin nasu a ɓoye yake dole sai ka fito da fili. Saboda haka abin da za ku fara yi shine za ku ɗaga wannan labulen na wayarku haka wasu saman waya kenan wasu suna ce masa labule. To sai ka ɗaga shi kuma dai me ake kiran shi idan ka shigo nan gurin haka sai ka duba ka ga ina aka rubuta focus mode. Sai ka duba idan nan babu shi sai ka duba anan za a iya samun shi. To kun gani nawa gashi nan an rubuta focus mode a nan gurin gashi. To saboda haka idan ka duba a wayanka babu shi sai ka zo nan gurin sama za ka ga 'yar alamar biro a nan gata sai ka danna ta kamar haka. Bayan ka danna ta sai ka ɗaga ka duba haka za ka ganta a nan wajen. To a nan gurin idan kana so sai ka ɗauko shi kamar haka misali sai ka danne shi kamar haka misali gashi nan. Ina baku misali ne wannan sai ka turo shi haka kamar misali idan shi ne kenan saboda na yana can. Bayan ka dawo da shi nan gurin sai ka danna nan gurin baya. Bayan ka dawo baya sai ka danna shi haka. Bayan ka danna shi kamar haka za ku ga ya buɗe. To bayan ya buɗe haka a nan za ku ga dukkanin application na wayarku. To a nan gurin sai ka zaɓi ina ne ba ka so a turo maka saƙo. Misali yanzu ina cikin rubutu a internet yanzu zan iya danna kan WhatsApp ma'ana kada saƙon WhatsApp ya shigo mun. Sannan zan iya danna Facebook shi ma. Sannan duk wani chatting da ka san za a iya takura ma za ka iya danna shi a nan gurin. Misali gashi nan sai ka duba kana amfani da Twitter ko menene ko ba dai wani application kake so ka kulle. To yanzu kana danna nan gurin turn on now. Kun ga yanzu gashi nan gashi nan yayi duhu nan da Facebook da WhatsApp ɗina. To ma'ana yanzu wannan application wannan focus mode ɗin ya fara aiki a wayata. Saboda haka ko duk wani rubutu da nake yi a internet babu wani saƙon WhatsApp da zai faɗo mun ko na Facebook. Idan ma kuma kana so ka saita shi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Kun kai shi gashi nan misali yanzu sai in cire nan kun gani? Gashi nan daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Kun ga gashi nan yanzu misali na an sa zuwa ƙarfe 9. Kun gani? To kana sawa gashi nan yanzu duk saƙon da za a turo mun ba zai shigo wayata ba har sai ƙarfe 9 na safe ta yi. To saboda haka in kuma kana so bayan ka riga ka gama sai ka zo ka goge ka cire misali kamar haka kawai ka fita. Kamar haka ka fita. Kamar haka kun ga ya kulle. To 'yan uwa wannan shine setting ɗin da na ce zan nuna muku a wayar Android wanda ba kowa ne san shi ba. Saboda haka idan har bidiyon ya burge ku kada ku manta da danna masa alamar like da yin sharing da kuma comment.